Rundunar 'yan sanda ta kama mutane uku da ake zargi da jagorantar kisan wata matar aure da 'ya'yanta 6 a Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kano. Jagoran mutanen da suka kai mummunan harin, Auwal Umar, ya amsa laifin tare da bayyana rawar da ƙungiyar ta taka a wasu hare-hare a baya. Mutanen sun jawo tashin hankali a arewacin Najeriya bayan sun kai wani mummunan hari da tsakar rana gidan mutane tare da yi musu kisan gilla. Rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda IGP Kayode Ebetukun ta kama wasu mutane uku da ake zargi da kashe Fatima Abubakar da yaranta. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano CSP Abdullahi Haruna Kyawa ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a ranar Lahadi. A sakon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kyawa ya ce 'yan sanda sun yi amfani da binciken sirri da dabarun aiki wajen kama mutanen da ake zargi da kisan da ya girgiza jama'a a ranar 17 ga watan Janairun 2026. 'Yan sanda sun kama ɓata-gari a Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori. Wata tawaga ta ƙwararrun jami'ai ta gudanar da sumame na musamman. Sun yi aikin daga karfe 10 na dare zuwa karfe 4 na asubashi na ranar 18 ga watan Janairu. A yayin wannan aiki ne aka kama waɗanda ake zargi su uku bayan sun samu sahihan bayanan sirri. Mutanen da aka kama sun haɗa da Umar Awwalu, ɗan shekaru 23 daga unguwar Sabuwar Gandu, Isiyaku Yakubu, mai lakabin Cebe, ɗan shekaru 40 daga Sagagi, sai kuma Yakubu Abdulaziz, mai lakabin Wawu, ɗan shekara 21 daga Sabon Gida Sharaɗa, dukkaninsu a cikin birnin Kano. Rundunar ta bayyana cewa kama su ya kasance sakamakon tsaurara matakan tsaro da aka ɗauka bayan faruwar lamarin. Matasa sun amsa laifin kisa a Kano. A cewar bayanin rundunar, jagoran ta'addancin Umar Awwalu, wanda ɗan uwa ne ga marigayiyar, ya amsa laifin hannu a cikin kisan, ya kuma bayyana cewa sun taɓa aikata wasu munanan laifuka a baya, daga ciki har da kisan wasu mata 2 a Tudun Yola a cikin birnin Kano. Rundunar ta ce an kwato kayayyaki da dama daga hannun waɗanda ake zargi da suka hada da tufafi masu taban jini, wayoyin marigayiyar guda 2, adda, gora, wasu kuɗi da ake zargi an kwace a wurin, da kuma wasu makamai masu haɗari. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yaba da ƙoƙarin jami'an da suka gudanar da aikin tare da godewa al'umma bisa addu'o'i da goyon baya da haɗin kai. Sannan ta kuma tabbatarwa da jama'a cewa za ta ci gaba da jajircewa wajen ganin an gurfanar da dukkan masu aikata laifuka a gaban kuliya domin tabbatar da adalci da zaman lafiya a jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana matukar bakin cikinsa da alhini kan kisan gillar da aka yi wa matar Fatima Abubakar tare da 'ya'yanta a unguwar Ɗorayi da ke Ciranci. Gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin mummunan aiki na rashin imani marar dalili kuma babban cin mutunci ga darajar ɗan adam, tare da alƙawarin gwamnati ba za ta bari haƙƙinsu ya tafi a banza ba. Sannan gwamnan ya mika ta'aziyarsa ga iyalan da abin ya shafa, mazauna Ɗorayi Ciranci da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa wannan kisa na rashin imani. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.